شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك. أن وما سيرما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا قارا بديا الله تبارك وتعالى من جرما تهوكا ودى شيراي دمو إزوانا يمتشي يو تزام تاشا إنه قوانا أجيا إذا أنتنا لكيو حالين زمنا تكين سورة القصص mun kai aya ta 28 zamu tashi akan aya ta 29 falamma qadha musa al-ajla wa sala bi alihi falamma qadha musa al-ajla wa sara bi ahlihi anasa min janib al-tur nara anasa min janib al-tur nara qala li ahlihim kuthu إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. إذا منتنا تمبرق سورة دام كيسة فكان لموسى عليه الصلاة والسلام نكما شي فرعون عليه لعنة الله. Yanzu ga labaran da muke samu ya koma ga annabi Musa alayhi salatu wassalam har mun kai inda ya tafi Madina, kuma ya taimaka wa wasu ƴan mata guda biyu sanadiyan wannan mahaifinsu ya kira shi ya aurar masa da ɗaya daga cikinsu a bisa sadakin ya mashi hidima shekara 8 ko kuma 10. To bayan ya kare hidiman, Allah ta'ala ce falamma qadha Musa al-ajla, yayin da annabi Musa ya cika wato ainihin alkawarin da suka yi na lokacin da suka ɗiban ma juna, kuma kowannen su ya yadda Allah shine mai shaida, to ya cika. Duk da yawa cikin malamai masu tafsiri suna ganin cewa wani lokacin da annabi Musa ya cika shekara 10 wasara bi alihi, sai ya kama hanya da iyalinsa a zuwa Misra, zai koma garinsu, zai koma can inda Fir'auna yake. Domin duk inda kake bako galibi kakan yi tunanin wato ainihin gida, saboda haka annabi Musa bisa kaddara na Allah tabaraka wa ta'ala, daman Allah ta'ala ya zaɓe shi manzo ne, kuma zai girma a gidan Fir'auna, kuma zai wa Fir'auna wa'azi. To yanzu ga shi ya kammalu, ya zama cikakken mutum mai iyali, to zai koma Misra. Anasa min janibi turi nara, sai ya tsinkayi wato ainihin a wuta daga ɓangaren dutsen Tur. Wato lokacin da ya baro Madina ya kamo hanyar zuwa Misra, malamai sun nuna cewa wannan tafiyan da ya yi akwai wahalhalu tare da shi, dare da yini. To yanzu ana cikin dare ne, kuma ga sanyi mai tsanani, ga duhun dare, ga bai san daidai ina suke ba. To daga nesa sai ga haske na wuta a can dusin Tur, wannan tsauni na Tur, a nan ne tsinkaye wutan daga nesa. To da ya ga wannan hasken, gashi kuma suna cikin yanayi na tsananin sanyi shi da iyalinsa. Qala li ahli, sai ya gaya ma iyalinsa, kaga kenan
matan mutun iyalin sa ce, matar da mutun ya aura iyalin sa ce, ita ce ma iyalin sa kai tsaye. Sabanin wadansu wanda basu fahimci karatu ba suna ganin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iyalan sa bane. Kaga wannan wauta ne na karara. In ka ce ƴaƴansa iyalan sa ne, to wanda suka aibi ayan fa sai ka su kai tsaye iyalan sa ne. Kisa Allah ta'ala cewa annabi Musa qala li ali, sai ya gaya ma iyalan sa, umkuthu inni anasu nara, ku tsaya a nan wajen ni na tsinkaye wuta daga nesa, na ga wani haske can wajen, amma ku ku zauna, ni in je in dawo. Wannan shine alama ta wato mutumin kwarai da iyalansa. Duk abin da ya zo na wahala wanda namiji ke yi, mata kada su yi shi, a yi masu shi. Bayan da Bature yake rayuwa, ita ta nema, shi ya nema, kowa ya nema abin da zai ci. A musulunci ba haka bane. A musulunci shi namiji shi ne da ciyarwa, shi ne da shayarwa, tufatarwa, matsuguna, kulawa, addini, duka yana kansa. Duk kudin matarsa shi ya kamata ya ɗauki ɗaurinta, sai dai in ta bashi fi sabilillah. To shi yasa a nan ma bai ce da ita ta je ba, ko su je tare ba, ya ce ki zauna a nan. Tunda can wajen akwai hatsari, ba a san menene ma a wajen ba. Ni ne ya kamata in je. Abinda aka samu kuma zan kawo miki labari. To maza su ɗauki wannan wato ɗawainiya na iyalansu, ɗauke shi ibada ne wadda shari'a ta ɗora musu. Suke da jagora, suke da ciyarwa, suke da tubatarwa. La'alli atikum minha bi khabarin, yana gaya ma iyalinsa, idan na je wajen wannan hasken ko wannan wutan, ko ba komai, zan taho mana da labarin hanya. In na samu mutane ne a wajen, zan tambaye su daidai ina ne nan, kuma ina ne za mu bi mu je Misra. Mafi ƙarancin abin da zan taho da shi, in taho da labari. Auji zotin minan nari, ko kuma in taho da garwashin wuta, makamashin wuta. Idan ya je ga wuta ne a wajen, tunda suna cikin sanyi, sai ya kawo garwashin wuta ko makamashinsa, ya zo su zamanto sun samu dumama minan nari daga wannan wutan. La'allakum tasaluna, ko kwa samu wato wani abu na dumi wanda za a dumama da shi. Idan ana sanyi galibi za ka samu akan hura wuta, sai a tsaya wato ainihin a sha zafin wannan wutan, a wato ainihin a samu canji na yanayi yadda wutan zai hura wannan wajen, ya zama to mutum ya samu wato sauƙin sanyi. Har yanzu za ka samu a ƙauyuka, idan ana cikin sanyi akan hura wuta, a taru a kewaye wutan, ana jin dumi a wannan wutan. Har yanzu ana yi a sashen ƙasar Najeriya. To wannan shi ne abin da ya gaya mata. Kuma abin da zai baka wato ƙarin nutsuwa akan irin ladduba na Annabi Musa alayhi salatu wasalam shi ne, da ya ga dama ba zai gaya ma iyalinsa ba, kawai sai ya ce ga ya kama hanya. Wannan shi ma ba abu ne mai ba daidai ne ba. Duk abin da za ka yi, ka sanar da iyalinka, zan tafi Bambe, zan tafi Kalaba, zan tafi Bauchi, zan tafi Lagos. Kar ka ce ai mata ne ba su da hankali, suna da hankali. Ko da wani abu zai faru a hanya, ta san inda kake. Wasu mazajen kaman Fir'auna wanda suke a gidansu, ba bayanin ina zai je, ba bayanin, ita dai kawai tana zaune da a gidan kamar baiwa. Kaga in yi gana ma sai tafi ga mata, sai mata bayani ga inda zan je, ga dalilin kuma abin da yasa zan je. Zan je Kalaba, amma za mu je taro ne daga ofis, an ce mu je mu yi kwana uku. Ina fatan idan mun tafi rana kaza, in ba aiki ne karu ba, ko kuma an dakatar da mu, za mu dawo bayan kwana uku. Wannan haƙƙi ne akan ta gaya mata. Ita ba baiwa ba ce, ya ce ibada ya sa aka danƙa ta gare ka amana. So wasu gidajen sai ka samu yadda ka san kawai ana zama ne tsakanin jarar da kurtu, ba wani magana na cewa kaza, doka kawai da umarni. Wannan ba daidai ba ne. Haƙƙi ne a kanta
da san ina zaka je me yasa zaka je kuma neman shawara ce da ba ta shawarwari wani abu ne wanda ke shari'atu ya riga ya yadda ba kaskanci ne ba inda zaka dan guje mata tayu in zaka kara aure wanda dole kai hata yawa zaka kara aure wannan ba dole bane ka nemi shawaran ta ko kace mata to zan kara aure sai ku so mu rigima tun ba a samu abun abun kara to shi din ma kuma ya danganta ga irin yanayin ta wasu sai an wasu babu laifi a gaya musu a tafi ma tare da su ai komai tare da su wasu kuma shuru wasu ma sai ranar daura auren wasu ma sai bayan an daura auren duka yadda ta kama tunda wannan matsala ce bangaren iyayen mu mata Allah ta'ala ya gafarta mana ya gafarta musu continuation of our tafsir from this mosque we say Muslim Community Center Abuja we are starting from verse 29 we had the agreement reached by Musa alayhi salatu wasalam with his father-in-law who waited for him one of his two daughters on condition that he will serve him for either 8 or 10 years. And Musa alayhi salatu wasalam accepted and said that whatever of the two terms he spent, that one has been settled between them. And Allah the Most High is wakil, witness on what they discussed and agreed upon. Now Musa has completed the term. فَلَمَّا قَضَى مُوسَى الْأَجَلَ وَسَارَ بِأَهْلِهِ آنَسَ مِنْ جَانِبِ الطُّورِ نَارًا. When Musa alayhi salatu wasalam completed the term of 10 years or 8 years, then now he is free. He has finished, he has settled the sadaq of his wife. Now he is free to carry his wife or to take her to where he wanted to live. Then wasara bi ahlihi, then he traveled together with his family, meaning his wife. So ahal, one's wife, is part of his ahad, part of his family. Unlike what some group of people are saying, that the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam are not part of the Ahl al-Bayt. They are part of the Ahl al-Bayt of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So on his way back to Misr, where he left or where he migrated from, now he's going back to Misr together with his family. So along the road, Anasa min janibi turi nara. Then Musa alayhi salatu wasalam saw a fire min janibi turi by the direction of the Mount Tur. So as he saw that light or that fire, qala li ahlihim kuthu. Then he told his family, umkuthu, you should remain here. Stay here and wait for me. Inni anastu nara. I have seen a fire. So I am going to that direction. لَعَلِّي أَتِيكُمْ مِنْهَا بِخَبَرٍ. Perhaps I will get some information that will guide us to the road. We have forgotten, we do not know the road, the direction we are taking, the right direction we are taking to the to Masr. Therefore, we got lost along the road. Therefore, perhaps if I go there, I will meet some people who will give me information that will direct me on the road we are going to take. If I do not get information, then I may get awjadwati min an-nar. I may get burning wood, maybe firewood, from that fire, which I will bring to you la'allakum tastalun, so that you will warm yourself. This indicates that the weather was severely cool. Therefore, they need something to get themselves warm in order to have to be comfortable at least from that weather condition. So this verse is full of so many lessons for heads of families. Number one, one has to be a responsible head of a family. If you are a husband, then you should be responsible in providing your family with whatever they need according to your means. So you see now, Musa alayhi salatu wasalam, seeing that he was going to face something that he was not sure, whether there would be danger there, whether there would be challenges,
then he told his wife that let her wait at a safe place so that whatever will happen, then she will be safe. He was ready to confront whatever he was going to meet there. So you should get ready to work hard, to struggle, and to provide your family in order to shoulder your responsibility as the amana you have taken from her parents, to feed her, to take care of her, to provide her with security. All these, you must take that responsibility as a husband. If you do not do that, it means you are failing to your responsibility, and definitely Allah the Most High is going to ask you. Number two, we learn a lesson that your wife should be treated kindly. You should seek for her opinion, especially in things that, especially if it does not pertain marrying a second or third wife. There you may not get her, she may not compromise. You get her so hard in case if you let her know that you are looking for another wife to marry, then you are going to be in trouble, depending on the way you know her. If you know that she is the type that will welcome the idea and even donate some of her jewelry for you to sell so that to make the wedding so easy, then you can tell her and also invite her so that you go and see the lady. But if you know that she is difficult, then you should know how to handle her. So Musa alayhi salatu wasalam informed his wife that you should stay here, remain here. This was the direction I am going to. So therefore, if you are going to travel, maybe for an official duty, or maybe for a business trip, or maybe for any other journey, don't just allow your family to miss you. They do not know where you are, where you have been, especially at this dangerous time of kidnapping and so many dangerous things that happens to people. So many of us, when we are traveling, we just travel without informing your wife. You spend a day, a night, she will continue to call to know you are whereabouts, and then you will not even tell her. So you are treating her just like your maid. So you should treat her with kindness, as the Prophet sallallahu alaihi wasallam has mentioned. So Musa said, remain here, this is the direction I'm going. So perhaps from that direction, I will find some information that will guide us properly on the road we are taking to Masr. Or if I do not find any information, at least I may get some firewood that we are going to use in order to warm yourself from the hamatan that we are suffering. So this verse has so many lessons for us to take, both husband and wife. فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ مِنْ شَاطِئِ الْوَادِ الْأَيْمَنِ فِي الْبُقْعَةِ الْمُبَارَكَةِ مِنَ الشَّجَرَةِ أَنْ يَا مُوسَى إِنِّي أَنَا اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ جو مغانا ياكا رويا يجنوا يعند علي موسى بر إيالنسا ya kama hanya bayan ya ga mata inda zai je kuma abinda zai sa shi je can shine ya kawo ko labari ko kuma wato ainihin makamashin wuta falamma ata yayin da Annabi Musa iso inda ya tsinkaye wannan hasken wannan wuta nodiya sai aka kira shi kaga a larabci an gina akan sai aka kira shi ba fado ai kira shi ba mabniul lil majhul in ji malamai wato ainihin na luga sai aka gina wanda ya kira shi din akan kamar ba a san shi ba Allah ta'ala shi ya kira shi nodi Allah ne ya kira Annabi Musa Annabi Musa Allah ya kira shi kai tsaye yace da shi ya Musa ya kira shi wato ainihin ya gane cewa lalle wannan kiran daga mahalicci ne domin za mu zo mu ji gabaki ɗaya daga baya abin ya da tabbayyana karara nodi aka kira shi a ina aka kira shi min shaqil wadil ayman an kira shi ne daga gefen wato ainihin rafi na dama ana mana bayanin yanayin yadda ma wajen yake amma inda aka kira shi din ga yadda yanayin yake a rafi ne a kuma gefen daman wannan rafin aka kira Annabi Musa alayhi salatu wassalam fil buqati mubaraka a waje wanda yake mai albarka
waje tsarkakakke na aka kira Annabi Musa alayhi salatu wassalam min ash-shajarati daga itaciya an ya Musa ya kai Musa inni inji Allah tabaaraka wa ta'ala ana ni ne Allah rabbul alamin ubangijin wato ainin dukkan talakai ga baki da kaga wannan matsayi ne babba ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam da Allah ya kira shi kai tsaye ba tare da wato ainin akwai me tarjuma tsakanin su babu wani mala'ika tsakanin su shi yasa ake cewa Annabi Musa kalamullah wa kallama Allah Musa taklima Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa babu shamaki babu wani tsakanin su ba mala'ika aka turo ba matsayi ne babba da Annabi Musa alayhi salatu wassalam yake da shi saboda wannan kira da aka yi mashi da kuma wato ainihin matsayi babba wanda yake da shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala na'am Nudia then he was called his name was called min shadi al-wadil aymani from the right side of the valley fil buqat al-mubaraka in a blessed spot meaning the point where he saw that fire was a blessed place so by the right direction of the valley then Musa's name was called ya Musa he just here had a call who called him It was not mentioned, but it's Allah subhanahu wa ta'ala calling Musa alayhi salatu wa salam to be attentive for the task that Allah the Most High is going to give him. Ya Musa, inni anallahu rabbul alameen, I am indeed Allah, the Lord of the universe. Meaning, Allah the Most High spoke with Musa alayhi salatu wa salam directly, without any barrier. That's why this is one of the spirits of Musa alayhi salatu wasalam among the messengers of Allah. Allah the Most High says, wa kallama Allahu Musa taklima, and Allah subhanahu wa ta'ala spoke with Musa alayhi salatu wasalam. So Musa's name was called, and then Allah the Most High spoke to him telling him that I am Allah, the Lord of the universe. Wa anna al-bi'asak فَلَمَّا رَآهَا تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌّ وَلَّى مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ يَا مُوسَى أَقْبِلْ وَلَا تَخَفْ إِنَّكَ مِنَ الْآمِنِينَ to da manne Musa yana da sandansa wanda ka san mai kiyo galibi za ga shi da sanda ko mu a nan Najeriya za ga makiwata suna da sandan su masu kiyo musamman yan kwana Fulani masu kiyo za ga su da sandan su to sunna ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi da sanda shi ma ka san yayi kiyo shi yasa makiwa masu yin kiyo za ka samu suna da kaifin hankali domin sun iya mu'amala da dabbobi ma ba da yan adam ba suna kuma jin maganganun su da yaran su da bukatun su saboda kaifin hankali da tunani da sanin abin da ya dace to kuma wannan shi sandan wani lokaci makami ne na kariya daga wani wanda zai bujuro maka ko dan adam ko dabba maki so haka Annabi Musa yana yawo da sandan sa daman yana da sanda tuntun ba yanzu ba kuma ya san sandar da kyau to Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da shi wa an alqi asaka kai jifa da wannan sandan ka jefar da sandan nan kasa ga ganta ka ga yadda za ta kasance a wata suran daban Allah ta'ala ya tambaye shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a qala khudha wa la takhaw sana'idu hasirata al-ula can cikin faha haka Allah tabaaraka wa ta'ala ya tambayi annabi Musa cewa menene a hannunka yace wannan sandan sandana kenan ya san sandan da kyau wato amma haka ne domin ya san Allah tabaaraka wa ta'ala yana iya canza yanayi a kowane lokaci yace ina dogaro ne akan sannan idan na taka ina abin nan wato ainin cikan kasa daga wannan sandan nawa kuma ina koran dabbobi na da wannan sandan kawai nan ambata can cewa yawanci makiyaya za ka gansu da sanda a hannunsu kuma ina da waɗansu amfanu da nake samu a wannan sandan dan idan naga wani abin da zai cutar da ni sai in buge shi da wannan sandan sai to bayan ya wannan bayanan kaga ya san sandan da kyau kenan ba
ba bakon abu ne a nan sa ba sai Allah ta'ala ce jifa da wannan sandan sai ga macin jakatuwa ta yi kan Allah Musa sai fita guje to wai da zamu ta ka yake nan mutuwa wata abace wanda kowa na tsoronta ta annabawa domin abin da ya sai fita guje tsoro ne na mutuwa tunda macin tana ce cutar da shi kuma a lokacin ma ba sandan a hannunsa to anan sai Allah tabaaraka wata'ala yace falamma ra'aha tahtazzu yayin da wannan sandan yaga tana wato girgiza ka annaha jannun walla mudbira kamar ka ce wannan sandan macijiya ce dan ta koma macijiya ta rikida ta koma macijiya lokacin da yaga wannan sandan tana girgiza ta koma macijiya walla mudbira yayin da wancan karatun nace annabi Musa ya fita guje walam yu'aqib ko duwan baya kallon baya dan kare kallo ya zanto ga macijiya a tare da shi za ta halaka shi shike nuna dan adam daman aslan Allah tabaaraka ta'ala ya samu tsoro wannan tsoro na dabi'i ba a kama shi da laifinsa da yanzu wata macijiya za ta shigo masallacin da guje katuwa ta fito ta kofar ta nan to ina tabbatar maka ya a guje za a fita wanda za su tsaya ina jin kadan ne ni ma dai ba zan tsaya ba domin shi abin da zai cuce ka kai ba a ce ka tsaya ya cuce ka ba ba kuma wani gwaninta ba ne in dai ba wanda ba na za ka yi ba ka kashe macijin to ka san inda ka abin nan ka bar da kanka wannan tsoron da zai zo maka baka tatan baka sani ba ɗabi'a ce ta ɗan adam kamar ka ji yunwa in kana jin yunwa ba kai ka jawo yunwa ba ɗabi'a ce ta ɗan adam ya ji yunwa shi yasa Allah ta'ala ya ce mu ci mu sha ɗabi'a ce ta ɗan adam ya yi sha'awa sai aka ce biya sha'awarsa inda ya dace ba inda bai dace ba ɗabi'a ce ɗan adam mutum ya ji bacci sai ya yi bacci Allah ta'ala kuma ya bashi lada wayan abubuwan da Allah ta'ala ya dora mana a matsayin mu na ɗan adam masu rauni ba mu iya canza su shi yasa tsoro irin wannan ba tsoro ne wanda aka hana ba shi yasa su annabawa ana iya samun su ko da shi tsoron mutum ya ji tsoron mutuwa ba matsala ba ce matsala shine ba kai shirin mutuwa ba baka aikin kwarai domin ka tunkari wannan mutuwa domin shine maganin mutuwa kai aiki na gari aka ce Musa bai wayoya ba sai Allah ta'ala ya ce ya Musa ya sake kiransa wannan muryar da ta kira shi dazu ya sake jin an kira shi aqbil dawo ba maganar gudu ne ba wala ta khaf kuma karka tsorata innaka minal aminin kana cikin amintattu a wancan ayan khuzha wala ta khaf damki wannan macijiyar gaba ki daya karka tsorata aka ce sai dawo din kuwa saboda biyayya ya damki macijiyar sai ta koma sanda kaga ya samu tarbiya yanzu ya jefar da sanda ta zama cijiya ya danki macijiya ta koma sanda wannan training kenan kaga nan gaba idan ya ga macijiya ba koranta zai ji ba damkanta zai yi musamman idan dai daga wannan sandan ne wanda daman ya san abin da ya faru shi Fir'auna bai san wannan labarin ba zai ga abin mamaki Allah ta'ala ya kara mana imani told him that I am Allah, the Lord of the universe. Then he was given a command. He was given a training in order to make him ready to face the challenge and the task ahead of him of facing Fir'aun. Allah told him, "Wa an alqi asak." Musa was holding a staff. Then Allah told him that, "Drop down, throw down your staff." Then Musa alayhi salatu wasalam threw the staff. Then as he threw it down, then falamma ra'aha tahtazz, he just saw the staff moving ka'annaha jannun, as if it were a mighty snake. So walla mudbiran, Musa alayhi salatu wasalam was afraid, therefore he took to his heels, meaning he ran away in order to save his life from this mighty snake from harming him. And Musa is not blamed for doing that, and any of us is not blamed for trying to save his life from what will harm him. So fear from something that can harm you is a
part of the nature of human being that one is not blamed by Allah subhanahu wa ta'ala. Walla mudbiran, he took to his heels, walla mu'aqib, Musa alayhi salatu wasalam did not stay, did not stop to see the, what that mighty snake can do. Then Allah the Most High called him again, saying, Ya Musa, aqbil, O you Musa, stop, advance, turn your back, wala takhaf, do not fear, do not feel afraid. Innaka min al-aminin, you are among those who are secure, who are protected and safeguarded by Allah the Most High. Just as Allah the Most High said in Surah Taha, Allah the Most High asked him, Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, what is that you are holding in your right hand, O Musa? Qala hiya asaya, he said, it was my staff. Atawakkau alayha, I used to lean on it. Wa ahushu biha ala ghanami, I used the stick also to bring down or to pluck down leaves for my sheep to eat. Wali fiha ma'aribu ukhra, and I still have some other purposes that it serves me. Then Allah the Most High trained him, saying that قال ألقها يا موسى فألقها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف. Get hold of it, wala takhaf, do not fear. So Musa alayhi salatu wasalam stopped as Allah the Most High directed him, and he confirmed to him that he was among the Aminin, those who accept nothing will harm him. أصلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. النبي موسى عليه الصلاة والسلام ينادى ببن أيكي أقبنسا Allah tabaraka wa ta'ala ce da shi usluk yadaka fi jaybika, ka sanya wato ainin hannunka a cikin ajiyunka, ko kuma wato wani shashi na riganka wanda yake a huje, wanda mafi dacewa shine a ce ajiyu, ka sanya a ciki. Ta khurju bayza, in ka fitta hannun, hannun zai fito farisal, ba tare da wato ainin alaman kuturta ko baras ko ciwo ba, cuta haka kawai, daga shigarwa da fitarwa kawai sai hannun ta canza, tana sheki ba kuma ciwo ne ba. Annabi Musa ya yi haka, umurni daga Allah tabaraka wa ta'ala, min gairi suyin, ba tare da cuta ba. Wadmum ilayka jaraka minar rahbi, sa'annan domin Annabi Musa ya tsorata sosai, wannan macijin da ta yi kansa katotuwa ce, ya tsorata. Kasan idan mutum ya tsorata wani lokaci sai ya daɗe yana jikinsa da ɓari, bayan ma hankalinsa ya dawo amma jikin bai koma ya yanayin yadda yake ba. To aka ce Annabi Musa har yanzu akwai alaman tsoro a tare da shi, sai Allah ta'ala ce ya ɗora hannayensa dukansu biyu akan kirjinsa domin ya samu nutsuwa, domin daman ai tsoron yana fitowa daga can zuciya. Zuciya ne ke taɓuwa har mutum wato ainihin ya ji duk jikin ya ɗauka ya tsorata, domin ya lafar da wannan zuciya, ya kwantar da wannan zuciya, ya riƙe wannan zuciya. Allah ta'ala ya bashi wannan umurnin duka yayi Annabi Musa alayhi salatu wassalam, domin idan yayi haka to zai samu wato ainin ƙarin nutsuwa da kuma wato ainin yanayi na rashin tsoro. To bayan yayi haka duka, sai Allah ta'ala ce da shi, fa zalika burhanani, wa'annan dalilai ne ƙwarara guda biyu, mai rabbika daga ubangijinka ila fir'auna, idza fir'auna wa mala'ihi, da kuma wato mashawartan fir'auna, wato waziransa da mataimakansa da manya-manyan shugabanni da ministoci da gwamnoninsa, duka sun shiga cikin mala'u. Wannan abin da aka karantar da Annabi Musa yanzu to za su zamanto darasi zuwa ga Fir'auna, menene wa'annan abin guda biyu daga ciki sandan Annabi Musa da ta koma macijiya, shi karan kansa mai sandan ya tsorata, sa'annan da wannan hannun nasa da ya shigar ya fitar ba tare da cuta ba farisal, wannan dalilan guda biyu sun isa Fir'auna ya gane cewa Annabi Musa ba ƙaramin mutum ne ba. Innahum, lalle su mutanen Fir'auna, kanu sun kasance kauman fasiqina, wato jama'a ne wanda ke fasikai,
fasikan ma kuma duka biyu, domin akwai fasikanci na aiki, akwai fasikanci na akida. Fasikanci na akida shike fidda mutum daga musulunci, ya zanto kafiri tangarara, bai yarda da Allah tabaraka wa ta'ala. Fasikanci ko na aiki, mutum yayi waɗansu abubuwa na kaba'irai, shi ma ana ce mutum fasiki. Ko zina aka samu mutum, za a ce ai wani fasiki ne. To shi Fir'auna duka ya hada da na akida da na aiki, fasiki ne cikakke gaba da baya. Hakanan waɗanda suke kewaye da shi, manya-manyan wato masu ba shawara, su ma tafiyan iri ɗaya da Fir'auna alaihi la'anatullah. Now. Allah says, usluk yadaka fi jaybika, put your hand inside the opening of your garment. As you do that, takhruj bayda'a min ghayri su, your hand would change, would be white, would turn to white in color, shining, min ghayri su, without any harm. It was not sickness or a disease or anything of that nature. Rather, it is a miracle that is meant for a purpose ahead. Number two, wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. By the time you fear, because by just putting your hand inside the opening of your garment, it just changed white, shining, one must fear. What is happening? So as you fear, you feel afraid. Why should your hand turn into this? Then wadmum ilayka janahaka min ar-rahabi, then draw your arm close to your body. That fear will vanish. Fadhanika, these two things, that is the white hand and also drawing your arms close to your body, then you will get comfortable. These two things, dhanika burhanan, they are proofs that Allah subhanahu wa ta'ala is giving you, min rabbika, from your Lord Allah the Most High, ila fir'auna, to Fir'aun, when you are going to confront him. Wa mala'ihi, he and his eminent ones, his cabinet, innahum kanu qawman fasiqin, they have been and they are ever defiantly disobedient servants of Allah the Most High. So Musa experimented what Allah subhanahu wa ta'ala told him, and exactly it appeared to him the way Allah the Most High said in this verse. So he is being prepared by Allah to face the most tyrant leader on the earth. قَالَ رَبِّ إِنِّي قَتَلْتُ مِنْهُمْ نَفْسًا فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ. Now, annabi Musa alayhi salatu wasalam an bashi wato ainihin wannan umarni na cewa ya je fuskanci Fir'auna. Ka san in akwai wanda ya san Fir'auna, to annabi Musa yana cikin shi, tunda ya zauna a gidan, ya san irin abin da ake a gidan, ya san irin yadda yanayin Fir'auna yake. So da ka fuskantan Fir'auna da wani sako, ba karamin aiki bane. Sai ya ce wa Allah tabaraka wa ta'ala, qala rabbi, ya ubangijina, inni lallai ni qataltu minhum nafsa, na kashe rai a cikinsu. Wancan kisan da muka ji na baya, wadda aka nemi agajinsa ya zo zai raba fada, ya mungaji wancan sai gashi a lahira kai tsaye. To sai ya ce ma Allah, ni na kashe wani a cikinsu. Kuma ka san labarin ya riga ya yaɗu cewa Musa shi wannan aikin, saboda fallasan da ya samu a washe garin rana, na wanda wannan wanda ya nemi agajin shi ne kuma mai ba da labari. To Allah, Musa yana tare da wannan. Fa akhafu an yaqtulun, ni ina jin tsoron kada su kashe ni, tunda dai ga abin da ya faru, kuma an neme ni ne na gudu, yanzu kuma na koma. In dai na je fadan Fir'auna, to za a tono wancan karar, wancan bayanin, wancan zaman da aka yi. To kaga shi yasa su annabawa koman su kai tsaye ne, ana ba shi umarni, yana faɗin dalilin da ya kamata ya ce an mai aguwa. Babu wani kwana, babu wani abin. Na'am. He told Allah the Most High that inni qataltu minhum nafsan, oh Allah, I killed among them a soul. And that record is fresh in their memory, they have not forgotten. How many years interval? At least 8 years.
or maximum of 11 or more, or 10 or more years. But Musa alayhi salatu wasalam did not forget, and he knew that the record was fresh with Fir'aun. Any opportunity they get, they will take revenge, they will kill him. Therefore, Allah, فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ, I also fear that they will take revenge by killing me. وَأَخِي هَارُونُ هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا فَأَرْسِلْهُ مَعِيَ رِدْعًا يُصَدِّقْنِي إِنِّي أَخَافُ أَنْ يُكَذِّبُونَ. To kaga uzuri na biyu, uzurin farko ya kashe wani a cikin su tayu a daki fansa na kashe annabi Musa, sura kai na neman wato ainin uzuri. Abu na biyu, wa akhi harun, akwai dan uwana haruna, huwa afsahu minni lisana, ya fi ni wato ainin kaifi na harshe, ya fi ni iya magana. Kaga da wuya yanzu wani mai wa'azi ko wani mai fatawa ko wani malami ya ce to je ka wajen wani, ya fi ni ilimi akan kaza, ya fi ni iya kaza, ka same shi, ya fi ka same ni. Sai kiyayya da bacin juna wani lokaci ma har kai ga wato ainin kafuta juna wa iyaz billahi. Shi yana gaya ma Allah ta'ala cewa akwai dan uwana Harun, ya fi ni kaifin harshe da iya magana, lisanan farisul umayya, ka hada shi tare da ni wajen wannan aikin, rida an yusaddiqo ne ko ya zanto sanadiyan masu gaskata mu, saboda idan Harun ne bayani ba za a samu gargada cikin bayaninsa. Yana taimakon wanda zai taimaka mai wajen wannan aikin su tare. Wasu kuma ba su son ai aikin tare, kowa ya fi son ya kama gabansa. Tare jama'a, wannan ba ya tare jama'a, kowa da jama'ansa, kowa abin da ya gaya jama'ansa shi za su ɗauka. Ba taimakekeniya, ba haɗin kai, ba tafiya tare, ba gane wani cewa ya fi iya kaza, wani ya fara wani a waje kaza, idan kaza ake nema a nemo wani, idan kaza ne a nemo wani. Kowa da inda fagen da Allah tabaraka wata'ala ba shi, duk dai ana kokari ne a ga cewa an tsira gobe kiyama. To irin wannan fikihun ya kamata a ce ya fi wato ainihin wa'azi ga malamai, musamman wanda suke fage wato na karantarwa. Ba dole ba ne sai kai ne ka faɗi, don ɗan uwan kai faɗa almajiri malami sai kai murna ka ce abin haka yake, ya ma fi ni faɗi, domin da ni na faɗa da ba zan kai haka ba. Kamar yadda annabi Musa yanzu yake ce ma Allah ta'ala, ai Haruna ya fi ni fasaha, in dai magana ne na aje a bayani to a gaya wa Haruna. Allah ta'ala ya sa mu ga lokacin. Inni akhafu an yukadhibun, yace ni ina jin tsoron kada mutanen nan su karyata ni. Yanzu yace kisa nan kuma karyatawa, kaga duka annabi Musa yana zazzakulo illoli wanda yana ganin tayi wannan shi zai hana gudun, ya hana wato ainihin ruwa gudu wajen wannan da'awar tasa. Kuma a take na faɗin yadda za a kawo mafita domin wannan abin ya samu karuwa. Haka kamata malamai su kasance kullum suna hangen matsala, suna kuma ganin wato mafitanta wannan matsalan, ko da ba a ta wajensu ba ne za a samu gyara, a dai gyara abin shi yake da muhimmanci. He said, wa akhi Harun huwa afsahu minni, my brother Harun huwa afsahu minni is more fluent, is more eloquent than me lisanan in terms of explanation. Therefore, fa'arsilhu ma'i, O Allah, make him a messenger along with me so that rid'an, he will support me, he will reinforce me, yusaddiqni, then he will confirm that what I brought to the people of Fir'aun was true. So with this I will have support from my brother of explanation and also reinforcement. Inni akhafu an yukadhibun, I fear, O Allah, that if I go alone and yukadhibun, they will deny me, they will belie me, they will say I am a liar. We have a very good lesson to take, especially those of us in the field of da'wah, that you should recognize the favor that Allah subhanahu wa ta'ala bestows on your brother. You may be learned in some aspects, you may not, or you may be weak in other aspects. Therefore, do not hesitate to recognize the favor of Allah subhanahu wa ta'ala that he bestows on your brother on a particular field.
Therefore, if people come to you on that issue, then refer them that so malam is better for me, it's more learned for me in this area, therefore you get more explanation or benefit if you meet him. However, contrary is the case, scholars are now against one another. They fight one another, they insult one another, they blackmail, they condemn one another in order to make sure that he is the only one recognized, is the only one whom people consult, so that nobody they will not go to anybody except him. However, Musa alayhi salatu wasalam asked Allah subhanahu wa ta'ala to support him, to reinforce him, to make Harun a messenger also, to be sent along with him in order to explain and also confirm his message to be truth from Allah the Most High. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. تو الله تبارك وتعالى قال سنشد عضدك بأخيك للي ونن واتو أيني روكو دكي بقاطع دكي قباتر to zamu karfafa wato dantsanka da wannan dan uwan naka kai karan kan kana da karfi to zamu kara ma karfi kan karfi mun yarda da bayanin naka haka abun yake za ku ji tare kai ma kana tare da shi shi ma yana tare da kai za ku je ku fuskanci Fir'auna bi akhika dan uwanka wa naj'al lakuma sultana zan ba ku kuma wato ainin dalilai da kariya fala yasiluna ilaykuma ba za su iya cin muku ba kuku biyun nan kun isa ku yi maganin su ku tafi ku fuskanci Fir'auna duk abin da yake ji da shi ku gaya mai gaskiya cewa shi ba Allah bane Allahn sa na ƙarya ne bi ayatina da ayoyin mu antuma hudun nan kuku biyu wa man tabakuma da wa'anda suka yadda suka bi ku a cikin mutanen sa algalibuna ku ne masu rinjaye za ku yi rinjaye akan Fir'auna alayhi salatu wassalam kaga wayannan kalmomi sun karfafa Annabi Musa alayhi salatu wasalam domin babu wanda zai iya fuskantar Fir'auna ya ce Fir'auna bai daidai ba ko kuma ya ce Fir'auna ba shine Allah ba wai yazu billahi Fir'auna ta kadari ne ba kankani ba ai idan mun tuna da kyau da aka kawo Musa yana jariri first lady ce kadai ta fuskance ta ce la tatlu amma kowa kallo yake yana jiran me zai faru tun daga ba da gabanta shi ya taka mutane ita ma ta taka shi shi za duk barazana da zaka yi to akwai wanda zai ma barazana kai ma akan ka galibi to a dai Musa ya samu karfin gwiwa Allah ya ansa addu'ansa ya hada shi da dan uwansa Harun cewa su tafi kuma da ayoyin Allah ta'ala da iko na Allah tabaraka wa ta'ala su za su yi galaba su da wa'anda suka yadda suka bi su. Now, Allah the Most High responded, "Qala sanashuddu 'adudaka bi akhika. We will strengthen your arms. We will support you bi akhika with your brother. Your request of sending Harun along with you as Allah's messenger has been granted. Another thing, wa naj'alu lakuma sultanan, and we will place for you, we will give you sultanan, proves that you will deal with Fir'aun in terms of explanation that you will be victorious. فَلَا يَسْلُونَ إِلَيْكُمَا They won't be able to reach you or to harm you. أَنْتُمَا Two of you, both of you, you and Harun, وَمَنِ اتَّبَعَكُمَا And those who obey you by believing in you, غَالِبُونَ are the victorious ones, are the triumphant. You will certainly get upper hand on Fir'aun and his people. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. دام الرجيم أنا لا أفارج. Tunda yanzu dai
Fir'auna da Musa sun hadu gaba da gaba, kuma Musa alayhi salatu wasallam ya san Fir'auna, shi ma Fir'auna ya san Musa alayhi salatu. Inda a ce Fir'auna mai hankali ne, ai musulunta ya kamata yi, tunda ya yanka yaran mutane, ya yanka kowa, ya yanka kowanne saboda Musa alayhi salatu wasallam. Kuma kashi Musa ya rayu a gidansa, duk kisan nan da ake yi akan Musa ne, amma a gidansa ya ci abinci, a gidan Fir'auna ya sha, a gidansa aka yi mai sutura komai. Kaga ya kamata ya gane cewa akwai Allah na gaskiya, ba shi na baki ba. Amma saboda takaddarancin Fir'auna, yana gani har yanzu shi ne ubangijin talibai. Allah ta'ala ce falamma ja'ahum Musa, yayin da annabi Musa ya zo fadan Fir'auna, bi ayatina bayyinati, da ayoyin mu bayyanannu, na tabbatan cewa Allah ta'ala shi ne Allah, shi kuma Fir'auna Allahn ƙarya ne. Qalu, sai suka ce da shi Fir'auna da miyagun fadawa da suke tare da shi, da kuma ƴan securitinsa da waziransa kai tsaye dukan suka ce qalu ma haza illa sihir, ai duk abinda Musa ya nuna din nan na bajinta na daga mu'jizozi to sihiri ne kawai. Daman su ƙwararru ne wajen sihiri, sun iya sihiri. Ai su boko haram ne suka gaya wa annabi Musa a Fir'auna cewa ai za a kifar da gwamnatinsa saboda sun ƙware wajen sihiri. Suka ce haza sihirun muftara, kuma sihirin ma wanda aka kago ba original ba ne. Wannan sihirin ba ma original ba, kago wannan aka yi. Ai suna da gakkan masu yin wanda yake original, kirkira aka yi, ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Dama ai sihiri ɗin gabaki ɗayansa daman ana gina shi ne akan ƙarya. Wa ma samina, abu na biyu, ba mu taɓa jin bi hadha fi abaina al-awwal, ba mu taɓa ji ba wani ya zo ya fuskanci Fir'auna ya ce zai mai wa'azi, ba taɓa yin haka ba. Balle ka ce kana da dalilai na tabbatar da kana da abin bauta ba Fir'auna ba, wannan labarin a kakanninmu na farko ba taɓa yin sa ba. Saboda kai Musa ba za ka kawo wannan bayani ba alayhi salatu wassalam, ba bayani za mu saurara a wajenka, kakanni da iyaye ba su yi haka ba, saboda kai ma ba ka isa ka yi haka ba. Daman haka al'amarin yake, idan aka daɗe kan wata al'ada mummuna, idan ka zo ka ce wannan al'adan ba ta da kyau, to mutane ba ciya za su yi tana da kyau ba, sai su ce a'a, ai tun iyaye da kakanni haka ake yi. Kaga rashin wayo. Ai abin da ya kamata ka kawo shi ne dalilin yin wannan abin kaza ne, ba wai ka ce a'a. To idan misali ana shan giya tun kakanni da iyaye, giya ba zai zamanto yana da kyau? Idan ana zanatun iyaye da kakanni, idan ana sihiri da zuwa wajen bokatun kakanni, kuma aka ba aka ce yau ba ya da kyau, sai ka ce dole tun da kakanni sun yi sai ka yi? Shi sa dalilin waɗanda suke aikata gurɓatattun ayyuka ba dalili bane wanda yake yana da madogara, ba ya da madogara. Kame ne kawai na cewa an daɗe a kai, kakanni sun yi, kakannin kakanni ma sun yi. Allah ya tsare mana imanin mu. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina. Now Musa went to Fir'aun. He confronted him and he preached to him. Now trouble has started. When Musa faced Fir'aun bi ayatina, rehearsing or reciting our verses unto him, qalu, then they said, meaning Fir'aun and his people, ma hadha illa sihrun muftara, this is not but sihrun muftara, an invented magic. It is not anything of Allah's verses or message from Allah subhanahu wa ta'ala, rather it was magic. Therefore, wama sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, we have never heard anything of this nature min aba'a fi aba'ina, from our forefathers. So this is not a proof, because if you happen to find your forefathers, great grandfathers doing something that was wrong, maybe stealing,
committing fornication, taking wine, and so on and so forth, then that should not be approved for you to continue doing what is wrong. Rather, you should be reasonable enough to know what is wrong. Whoever committed remains wrong. Therefore, you should avoid it. Try maybe to contradict those to your forefathers by doing something that is good. So this was the proof, or this was the response of people of Fir'aun, the reason why they will never believe in Musa, alayhi salatu wasalam. It was sihr, and then they have never had anything of this type of message from their forefathers. Inshallah, we'll continue tomorrow from where we started. Kan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara da faran gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties developed site dake Kano district babban birnin tare yan Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708898786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited barin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziyi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited